to kuma alhamdulillah a cikin wannan yanayi na sana'a na samu abubuwa da dama, har salari ake bani a wata. Registration din makarantar yata da na fara biya mata na farko da kudin Oriflame, albashin da Oriflame suka bani a November 2020 na yi amfani da shi na biya mata kudin makaranta. Ina kira ga maza su yi kokari su shigo mu ci gaba da wannan harka. Assalamu alaikum, sunana Saifullahi Awwal Alkali, wanda ina ma'aikaci ne na gwamnati, kuma sannan ina da aure, ina da yaya uku. Makasudin fara wannan business nawa na Oriflame shine bayan kafin ne aure na dan sai kayayyakin Oriflame, kuma bayan yin aure na ga tabbas wannan kayayyaki ne masu kyau, masu ma'ana da sauransu. To daga baya nake kokarin ganin cewa wace hanya zan faɗaɗa kasuwanci na wanda zai kai ni ga samun nasara a rayuwa da sauransu bayan aikin gwamnati da nake yi. To cikin hukuncin ubangiji sai na ga yiwuwar fara wannan kasuwanci nawa, kuma alhamdulillah mun ga ci gaba sosai da sosai a cikin wannan al'amura da nake yi. To gaskiya alhamdulillah daga sanda na fara wannan sana'a zuwa yanzu kusan na fara ta shekara 3 baya da suka wuce, wajen 2019 kai. To kuma alhamdulillah a cikin wannan yanayi na sana'a na samu abubuwa da dama, daga kyaututtuka na turarika da abubuwa na accessories dai haka, wanda wasu ni ne amfani da su, wasu kuma iyalina na bawa suka yi amfani da su, wasu kuma yan uwa da abokan arziki ma na ringa yi wa kyautar su. Kuma hasali ma da ta kai ta kawo bayan na fara girma na kai kusan 3% zuwa 6% har salari ake bani a wata. Don bana mantawa kusan abin da ya kara samun kaimi a harkar Oriflame shine registration din makarantar yata da na fara biya mata na farko da kudin Oriflame, albashin da Oriflame suka bani a November 2020 na yi amfani da shi na biya mata kudin makaranta. Ina kira ga 'yan uwana maza, zaka ji ana ta cewa wannan kasuwanci ne na mata, to amma ba haka bane. Dan idan ka zaga kasuwanni za ga duk inda ake sai da kusan kayayyaki na cosmetics, za ga wanda a halin yanzu har na kai kusan matsayin manaja a wannan kamfani da kuma wannan team namu na BBMs. Ina kira ga maza su yi kokari su shigo mu ci gaba da wannan harka. Kada mutum ya tsaya ta bangare ɗaya ta dogara da cewa mata ne suke yi, wanda ko kasuwa ka je abun da maza yan uwan kaɗin da zaka sai kayayyakin wanda zaka iya kaiwa matanka ko iyaye ko yan uwa ko wani abu makamancin haka. Ga masu sha'awa ko kuma masu buƙatar tuntuɓa ta domin fara wannan kasuwanci namu, to za su iya tuntuɓa ta a nambar waya ta 08077777 5 7 7 7.